Assalamu alaikum Malam Abdullahi, an tashi lahiya, ina gida ya al'amura. Ina ji kana lakwal dai, amma duk da haka ni abin da na gani wannan cikin al'amari da ya fi mana kai, saboda mu Nijar ba mu san fitina, zama lafiya muke so. Abin da na gani an ce Bazoum yana da miliyan 2,538,66. Tawa ta ba shi 912,393. In aka cire su sai tashi da ƙuri'a miliyan 1,625,673. Shi ko Alhaji Mamman Usman sun ce yana da ƙuri'a miliyan 1,971,812. Tawa ta ba shi ƙuri'a 45,521. A cire su sai ya tashi da miliyan 1,936,291. Kenan ƙuri'o'i wannan wanda ake rigima na jihar Tawa an soke su gaba ɗaya kwata-kwata, ba mai aiki da ita. Tunda in kayi lissahi duka a jihohin nan baɗan takarar da ya haɗa ƙuri'a 600,000 ma, bai yiwuwa kenan Tawa ta haɗa ƙuri'a 912 ta ce ta ba ɗan takara guda. Ba yiwuwa, mai hankali bai ɗauka. Amma saboda a zamna lafiya, mun galgadin da zami da kiran da zami ga masu seni ga kurkon regional in ta kai su soke duka zaɓe na jihar Tawa, ba a ba kowa kenan a famfamfam, ko kuma idan ba a soke ba a tura sojina a rantsar da su da Kur'ani a yi referendum zaɓe na jihar Tawa a sake shi cikin gaugawa, ba ga abin da Allah zai bada cikin gaskiya. Mu shi muke fata, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ba mu sa'a. Wannan magana ta in kana iya ka maimaita ta cikin gurbikin ku na murya, ko kuma wa yake da suna ku yarda yarkin nan su ji ta da kyau ta tahi nesa. Assalamu alaikum, sai na ji ka. Assalamu alaikum. Mu nan ne mai sun har kashe soja, an kashe garda 2 da polisiya guda. Sun ce duk gidan dan tarayya duk inda yake aje a kunna mishi wuta. Idan sun je sun kone biran sai Umar, sun ce duk inda gidan dan tarayya ko makwabcin ka ne in ka san shi ka je aje a kunna ma gidan wuta yau. Sun rantse da Allah da annabi ba su bari. Wallahi an kashe polisiya guda da garda 2. Wannan kin alan turkin grand marché. Ka san can daman can da fiye yan opposition. Grand marché sun rihe tun da al'asar suka rihe, kowa shi gudun sun hudo waje. An kashe polisiya guda da garda 2. Abin babu abin da ya kurun sai dai kurun abin da Allah ya sai gyara na Allah. Amma bin ce ba Bazoum ya tsaya ba, wannan ya ce wannan ikon nashi ya zama na shi daɗi, ba kun sani ba. Wallahi wannan gaban da mutane son da shi ne. Yo abu ga rubutu nan ma na le colonel general Salu Dubo president Salu gane ya rubuto ya ce person ne ba nubole, babu wanda ya isa a cikin Nijar sace musu ƙuri'u, ba a isa ba kuma ba a yi shi wanda zai sace musu. Ga yana rubuta Salu ya rubuto parole forte aka ce na Salu Dubo ya ce babu wanda ya isa ya sace musu ƙuri'a, kuma suna ce an yi anile din gaba ɗaya jihar Tawa yanzu hallau duka an